yi wa uwa biyayya sanadi ne na samun albarka a duniya da kuma samun rahama a lahira. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayal masir. Ma'ana mun yi wa ɗan adam wasiya da ya kyautata wa iyayensa guda biyu, saboda mahaifiyarsa ce ta ɗauki cikinsa cikin wahalhalu an yaye shi ne bayan ya shekara biyu. Saboda haka ka gode mini, ka kuma gode wa iyayenka, lallai makomako tana gare ni ne. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa cewa shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa. Ya Ubangiji, ka yi masa salati da aminci da albarka, shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda ya bi turba irin tasu cikin kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai kalmar biyayya kalma ce da ta kunshi wato dukkan nagartattun tadodi da sufofi masu kyau da kyawawan ɗabi'u, waɗanda suke gadar da natsuwa a cikin zukata, suke kuma yaɗa soyayya a tsakanin mutane, suke kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin rayuwar zamantakewa. Lokacin da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wa sallama game da biyayya, cewa yayi, ai biyayya ita ce kyautata ɗabi'u. Babu shakka iyaye biyu ne suka fi cancanta da ai musu biyayya a cikin mutane. Lallai Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu kyautata masu, mu kuma yi musu biyayya, mu rausasa wajen yi musu mu'amala, mu kuma kwantar da kai a gare su. Idan muka duba littafin Allah mai girma da ɗaukaka da sunnar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga irin yadda ya kamata dangantaka tsakanin ‘ya’ya da iyaye ta kasance. Allah madaukakin sarki yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. معنى وبنجي يا حكمت تشوا كدا ابوتا وكوا سي شي كداي كما ايايه اكيوتتا مسو. Idan tsufa ta kama ɗaya daga cikinsu ko dukansu su biyu, to kada ka soma ka yitar da su, kada kuma ka kuskura ka hantare su, kada ka yi wato ka dai faɗa musu magana na takaranci, ka kwantar musu da kai cikin tausayi, ka yi addu'a ka ce ya Ubangiji ka yi musu rahama kamar yadda suka raine ni tun ina ƙarami. Lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa yi wa iyaye biyu biyayya da biya musu bukatunsu shi ne abin da ya fi komai falala bayan sallah, wadda ita ce ginshikin addini kuma mafi girman rukuni a cikin rukunan musulunci. Lokacin da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wa sallam shin wani aiki ne Allah ya fi so, sai ya ce sallah a lokacinta. Sai aka ce sannan kuma mene, sai ya ce sannan yi wa iyaye biyu biyayya. Sai aka ce sannan kuma me, sai ce sannan jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Lallai addinin musulunci ya ɗaukaka darajar yi wa iyaye biyayya da kuma kyautata musu da kulawa da su, sannan kuma ya keɓanci uwa da wata biyayyar da kyautatawa da muhimmantawa ta daban. Wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ya manzon Allah, wane ne ya fi cancanta na kyautata masa a lokacin da muke tare? Sai ce mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wane? Sai ya ce sannan mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wane? Ya ce sannan mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wane? Sannan mahaifinka. A ruwaito hadisi daga Sayyida Aisha Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wane mutum ne haƙƙinsa ya fi girma a kan mace? Sai ya ce mijinta. Sai na ce wane mutum ne kuma haƙƙinsa ya fi girma a kan namiji? Sai ya ce mahaifiyarsa. Wannan kan ba abin mamaki ba ne, domin idan uwa ba ta fi cancanta a biya mata bukatunta,
kuma amsa mata dukkan abubuwan da take bukata na wurin biyayya ba, wane ne ya cancanta? Wane ya fi cancanta ka biya masa bukatunsa sama da wadda ta dauki cikinka a cikin wato hannun tsawon watanni 9, ta sha wahalhalu iri-iri a lokacin da ta haife ka, ta kuma shayar da kai nononta, ta wanke maka kazanta da hannunta, ta fifita ka a wajen abinci a kan kanta. Idan rashin lafiya ko wata damuwa suka kama ka, ta kan ji zafi da radadin da ba sa misaltuwa. Da za a bata zabi na ta zabi, ko dai rayuwanta ko kuma kai, wato ko kuma kai ka rayu, to ko buhaka babu za ta zabi rayuwanka. Wannan ne yafi, wane ne kuma yafi cancanta da ai masa biyayya sama da wanda Allah madaukakin sarki da kansa ne ya wasici, a inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa wasaina al insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ma'ana mun yi wa mutum wasici da mahaifansa kan ya kyautata musu kware da gaske, saboda mahaifiyarsa ce ta dauki cikin sa cikin wahala ta kuma haife shi cikin wahala. Watanni 30 ta dauka tsakanin daukan ciki da yayansa, tana shan nau'o'i daban-daban na radadi da wahalhalu. Lalle falala ce Ubangiji Allah ya datar da bawa wajen yi wa iyayensa biyayya, musamman uwa. Duk wanda Allah ya shiryatar da shi zuwa ga haka, to kuwa lalle ya bashi alkhairai masu tarin yawa da falala masu girma. Zai hadu da albarka gami da dacewa a cikin rayuwarsa ta duniya, zai kuma sami lada da rahama gami da gafara da tsira a gobe kiyama. Babu shakka yi wa uwa biyayya abu ne da yake da falala da riba masu yawa, wanda mai biyayya zai samu a duniya tun ma kafin a je lahira. A cikin abubuwan da zai samu akwai biyan bukatu da yaya damuwa da amsar addu'a. A ruwaito hadisi daga Ibn Umar Allah ya kara yarda da su, shi kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a wani lokaci wasu mutane uku suna tafiya sai ruwan sama ya fado, sai kuwa suka fake a wani kogo da yake cikin wani dutse, sai wani dutse ya gangaro ya toshe kofar kogon da suke ciki ya rufe. Sai wasu daga cikin su suka ce wa sauran, ku tuno da ayyukan da kuka yi su saboda Allah shi kadai, mu roki Allah da su, ko zai yaye mana wannan damuwa. Sai daya daga cikin su ya ce, ya Ubangiji, lalle ina da iyaye guda biyu da suka tsufa, ina kuma da yara kanana, ina yin kiwo saboda su, idan zan je wurin su sai da tatsu nono na tafi musu da shi, sai in fara baiwa mahaifana kafin yayana. Wata rana sai na makara ban dawo da wuri ba har yamma ta yi, sai na samu sun yi barci, sai na tatsu nonon kamar yanda na saba, sai na tsaya a kan su ban son in tashe su, ba kuma na son in fara baiwa yaran kafin su. Su kuma yaran suna ta juye-juye saboda yunwa a gefen kafafuwa da har alfijir yake to. Ya Ubangiji, idan ka san nayi wannan abu da nayi, nayi shi ne saboda neman yardanka, to ka tunkuɗe mana wannan dutsen ta yadda za mu iya hango sama. Sai kuwa Allah ya tunkuɗe musu suka hango sama. Sannan kowanne ɗaya daga cikin abokansa biyu suka roƙi Allah albarkacin ayyukan da suka yi domin Allah madaukakin sarki. Allah kuma ya yaye musu wannan kunci gami da damuwa da tsanani da suka tsinci kansu a ciki. Wasu mutane daga cikin al'ummar kasar Yaman sun zo wurin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara yarda da shi, sai ya tambaye su, shin a cikin ku akwai Uwais ibn Amir? Har dai ya hadu da Uwais ibn Amir, sai ya ce, kai ne Uwais ibn Amir? Ya ce, na'am ni ne. Ya ce, daga Murad, sannan kuma daga karnin ko? Ya ce, na'am. Ya ce, da kana da cutan baras sai Allah ya warkar da kai? Ya ce, na'am. Amma akwai wani dan wuri kadan da ya saura wanda bai fi fadin dirhami ba ko? Ya ce, eh ni ne, haka ne. Ya ce, kana da mahaifiya da a raye? Ya ce, kwarai kuwa. Sai ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Uwais ibn Amir zai zo wurin ku tare da tawagogin mutanen Yaman daga Murad, sannan kuma daga yankin Karn, da yana da cutar baras, sai Allah ya warkar da shi, dan abin da yayi saura bai wuce fadin dirhami ba, yana da mahaifiya a raye da yake yi mata biyayya, da a ce zai rantsa akan wani abu ko ma menene,
to kuwa lallai Allah madaukakin sarki zai kubutar da rantsuwansa. Idan ka samu dama ka nema, ka nemi ya nema maka gafarar Allah, to ka nema. Ina haka ina neman ka nema mini gafara, sai kuwa ya nema masa gafarar. Sai Sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce masa, ina za ka tafi? Ya ce za ni ganin kufa ne. Ya ce to bana baka takarda ka kai wa gwamnan garin ba? Ya ce a'a, ai in kasance tare da tawagar mutanen da nake ciki shi na fi so. Lallai a maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan bawan Allah akwai nuni akan cewa Allah madaukakin sarki yana amsa addu'ar sa ne saboda biyayyar da yake yi wa mahaifiyarsa. Abu na biyu cikin abin da mai biyayya da ga mahaifiya yake samu shine yana samun babban lada da kuma sakamako. An ruwaito hadisi daga Muawiya Sulami, ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ce ya manzon Allah, ina so in tafi jihadi tare da kai. Na ɗauki wannan mataki ne saboda neman yardar Allah da kuma neman lahira. Sai ya ce kai kuwa shin mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce na'am tana raye. Sai ya ce to ka koma kai mata biyayya. Sai ya ce sai na sake zagayowa ta ɗaya ɓangaren, sai na ce ya manzon Allah, ina so in tafi jihadi tare da kai. Na ɗauki wannan mataki ne saboda neman yardan Allah da kuma neman lahira. Sai ce kai kuwa shin mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce na'am tana raye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to ka koma wurinta kai mata biyayya. Sai na sake biyowa ta gabansa na ce ya manzon Allah, ina son in tafi jihadi tare da kai. Na ɗauki wannan mataki ne saboda neman yardan Allah da kuma neman lahira. Sai ya ce kai kuwa mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce eh na'am ya manzon Allah tana raye. Sai ya ce to ka lizamci mata biyayya, a wurinta za ka tarar da aljanna. A ruwaito hadisi daga Ka'ab ibn Ujra, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wani mutum ya wuce ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga irin yadda yake kazar-kazar da nishadi. Sai suka ce ya manzon Allah, ila ma fi sabilillahi yake yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya fito domin nema wa ƙananan yaransa abinci ne, to ya fita ne fi sabilillah. Haka ma idan ya fito saboda ya nemi abinda zai ɗauki nauyin iyayensa tsofaffi guda biyu, to shi ma ya fito ne fi sabilillah. Abu na uku da wanda ke yi wa iyayensa biyayya zai samu shine za a ƙanƙare zunubansa da kuma munanan ayyukansa. An ruwaito hadisi daga Ibnu Umar, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce wani mutum ya ce ya manzon Allah, lallai na aikata babban zunubi, shin za a amshi tubata kuwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin kana da mahaifiya a raye? Sai ya ce a'a. Ya ce to shin kana da inna a raye, yana nufin yar uwa? Ya ce na'am. Sai ya ce to ka je ka yi ta mata biyayya. Abu na hudu da wato mutum zai iya samu idan ya zama da yana ma iyayensa biyayya, musamman uwa, zai rabauta ga gidan aljanna, zai kuma samu ɗaukaka da darajoji. A ruwaito hadisi daga Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce na ce ya annabin Allah, wane aiki ne ya fi kusanta mutum da aljanna? Sai ya ce sallah a lokacinta. Sai na ce sannan kuma mene ya annabin Allah? Sai ya ce bin iyaye. An ruwaito hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi barci sai na ganna aljanna, sai na ji muryan wani makaranci yana karatu. Sai na ce wane ne wannan? Sai mala'iku suka ce Harisat ibn Nu'man ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai haka biyayya take, lallai haka biyayya take. Harisatu mutum ne mai tsananin biyayya ga mahaifiyarsa. Ya kamata mu zamanto masu yi wa iyayenmu maza da mata biyayya, mu biya musu bukatunsu, mu kuma sami wato mu kuma sani cewa lallai biyayya da saba wa iyaye duka bashi ne, yanda kai za a yi maka. Lallai saba wa iyaye biyu na cikin zunuban da Allah madaukakin sarki yake gaggauta yin uquba a kansu tun a duniya kafin lahira. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yana cewa abubuwa guda biyu Allah yana gaggawar kamu a kansu, zalunci da saba wa iyaye.
A wani hadisin kuma ya ce, mai saba wa iyaye da mai yawan gori da wanda shan giya ya zama masa jiki, duka ba za su shiga aljanna ba. Wannan kenan, ina neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini ni da ku, ya kuma ɗaukaka darajar mu. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu, shugaban ɗaukacin halittu, ya kuma Allah ya ƙara masa salati da salama da albarka shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da duk waɗanda suka bi turbarsu ta kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya 'yan uwa musulmai, lallai yi wa iyaye biyu biyayya, musamman uwa, abu ne da ɗaukacin addinai da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da su suka haɗu a kai a kan wajibcin haka. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wa iz akhazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, ma'ana ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawari da bani isra'ila a cikin attaura kan kada ku bauta wa kowa sai Allah, kuma ku kyautata wa iyaye. Mai girma da ɗaukaka ya yi magana da ɗaukacin mutane a wani wurin yana cewa, wa wassaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, ma'ana mun yi wa ɗan adam wasici da ya kyautata wa iyayensa guda biyu, saboda mahaifiyarsa ce ta ɗauki cikinsa cikin wahala ta ya ana an yaye shi ne bayan shekaru biyu, saboda haka ka gode mini, ka gode wa iyayenka, lallai gare ni za ku koma. Lallai addinin musulunci ya yanke hanzarin duk wani mutum da zuciyarsa take ƙawata masa ya saba wa iyayensa, domin abu ne mai yiwuwa wasu daga cikin matasa su ga cewa sun fi iyayensu riƙo da addini, a dalilin haka sai su rinƙa tsaurara wa iyayen nasu, suna masu munana musu mu'amala. Ya kamata ire-iren waɗannan matasa su sani cewa, lallai addinin musulunci ya yi umurce mu da mu kyautata wa iyaye, mu yi musu biyayya ko da kuwa kafirai ne su, saboda ma kada mai saba wa iyaye ya kafa hujja da cewa iyayen nasa ba a kan shari'a suke ba. Saboda haka ne Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ma'ana idan suka tirsasa ka akan sai ka hada ni da wani abin bauta da baka san baka da masaniya akan sa, to kada ka bi su akan haka, amma kai musu duk abin wani abu na kyautatawa a rayuwar duniya, kai biyayya ga waɗanda suka jibinta al'amuransu zuwa gare ni. A ƙarshe dai dukan kurina za ku komo, in kuma bayyana muku abin da kuke aikatawa. A ruwaito hadisi daga sayyida Asma'u binta Abi Bakar Allah ya ƙara yarda da su, ta ce, mahaifiyata ta zo a lokacin tana mushrika a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana son in yi zumunci da ita. Sai ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zan yi zumunci da mahaifiyata kuwa? Sai ya ce, na'am, ki yi zumunci da mahaifiyarki. Su iyaye ko da kafirai ne, kuma har a lokacin da suke yunkurin tirsasa maka ka saba wa Allah, ko kuma na su fitar da kai daga cikin addinin musulunci, a cikin haka ne kawai aka ce kada ka yi musu biyayya. Amma duk da haka, wannan ba dalili ne da zai baka dama ka munana musu mu'amala ba. Dole ne a kowane irin yanayi ka tsaya inda Allah maɗaukakin sarki ya baka umarni, ina cewa wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ma'ana amma ka yi musu dukkan wani abu na kyautatawa a cikin rayuwar duniya. Dole ne ka fahimci cewa wannan wato ba wai wata falala ce kake yi masu ba, a wajibi ne a kanka. Za kuma ka sami zunubi idan ka gaza wajen gabatar da hakan, ko kuma ma ka ƙi kwata-kwata. Lallai aljanna ta tabbata ga wanda duk ya kyautata wa mahaifiyarsa ya kuma iyawarsa wajen yi mata biyayya. A ruwaito hadisi daga Abdullah ibn Amr, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yarda Allah tana cikin yardan iyaye, fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye. Ya Allah Ubangiji,
ka taimake mu wajen yi wa iyayenmu maza da mata biyayya, ka gafarta musu, ka yi musu rahama kamar yadda suka raine mu tun muna ƙanana.